To assalamu alaikum, idan kana so kalli wayannan fina-finai sabbi abin da ya shafi fassarorin Indian Hausa da kuma fassarorin Sultan da kuma fassarorin Algaita, to dan uwa wannan bidiyon naka ne, kar ka manta idan baka mana subscribe ba sannan ka mana subscribe, kana idan baka danna mana karo sanarwa ka danna mana alaman karo sanarwa, kar ka manta da kuma liking idan kana kalli wannan film daga farkon ta har karshen ta. To muna bada fina-finan mu ne masu zafi da izinin Allah, amma ka saurari wannan bidiyo daga farkon ta har karshen ta tukuna kafin ka samu security da zaka iya bude wannan film domin ka kalle ta. To daga farko dai muna sanar muku da cewa zaka ga wani nambobi ne muke kawowa, nambobi ne zamu sa guda 6 akan wannan sikarin din nan. Kana iya kallo, to zaka iya dauka duk inda kaga number ya fito, amma idan ka tare bidiyon ba zaka iya tadda wannan number ba, amma sai ka dakata ka saurari bidiyo daga farkon ta har karshen ta, ba zai wuce da minti 5 zuwa minti 6 bare insha Allah. Zamu dan yi bayanai a cikin wannan bidiyon, idan ka ji ka gamsu to insha Allah zaka ga bidiyon nan lafiya lau ba tare bata lokaci ba. Kuma kar ku manta a wannan kasar description zamu aje muku wannan link din, kana taba wannan link din zai kai ka dama, zai baka dama domin ka je ka taba shi. To kana taba shi zai baka daman ka dauki film din a wannan film din, kuma amma sai ka sa wannan security din nan, kuma nambobi ne guda 6. Amma idan kana kallon wannan bidiyon kana iya ganin nambobi ne ya daukawa yana kawowa, zaka iya ganin sa. Idan kai wannan ka kwafi nambobi ne guda 6 zamu bayar, ka kofa ko kana da bayaro ko kuma kana zaka yi rikewa, to zaka yi rikewa ko akai ne insha Allah. Amma idan ka tare bidiyo zaka yi kauce ko da number ɗaya, idan ka sallake number ko ɗaya to ba za ka iya samun wannan film din ba. Kuma muna tallata muku group din mu na BIP group. Idan kana nan can Algeria ne ko Libya ne ko kuma daga ina kake a fadin duniyar nan, in dai kana jin yare na Hausa, to insha Allah muna tare da kai, zaka yi mana magana. Mu kuma muna da group namu na ta BIP, ba tare da sai ka je ka kalli wani ya dan baka wasu wahalhalu da dama ba, amma muna cikin group namu ta WhatsApp da kuma Telegram group. Zamu aje muku number mu domin ku mana magana insha Allah. Duk wanda yake bukata domin zai iya samun su ba tare da bata lokaci ba, a cikin kankan lokaci duk wani fina-finai kake bukata zaka iya samun su. Amma wannan group din ba kyauta bane, group din ana biya, group ne kuma na wata ake biya. Idan kaga kana ra'ayi insha Allah sai mu ma karin bayani yadda abubuwan take, sai ka shiga domin kai ma ka kalli fina-finai. Domin haka har yanzu zaka muna da mutane da dama, saboda shi yasa ka gani wani lokacin ba ma da samun dama mu kawo muku fina-finai masu zafi domin akan lokaci, domin muna mamai da hankali wanda suke cikin group namu domin muna saka musu fina-finai suke kallo. To yayi kyau dan uwa, idan kai ma kana ra'ayi to kar a barka baya, ko ke baki in kina ra'ayi to kar a barki baya. To amma kar ku manta da liking da kuma sharing domin ƴan uwa ma, domin su ma domin su gani, domin su amfana. To ina yan downloading, to kuma wannan bidiyon naku ne ta shafe ku. Idan kai kana so ka tura mutane da fina-finai, da kuma irin kai kana dinga tura mutane fina-finai, to duk wani fina-finan mu insha Allah daga fassarar Algaita da fassarar Sultan, to zaka yi samun su a wuraren mu da izinin Allah ba tare da wata matsala ba. Duk wani sati da ake fito daga Laraba zuwa Ladi, duk wani fina-finai suka fito zaka yi samun su a lokacin da ya kamata. To yayi kyau ƴan uwa, idan kuna da bukata ga na sa muku number akan wannan bidiyon nan, zaka iya ɗaukawa domin ka mana WhatsApp ko kuma ka mana magana a Telegram. Za mu ajiye muku link insha Allah, babu wata matsala tare da wata matsala ba insha Allah. Ku dinga kallon fina-finan ku masu zafi, ƴan amana. Sai mun haɗu da mu da ku a bidiyon mu na gaba.